To ga shi mai gida. Allah ya kai ka lafiya. Amin. Ai, Baiwar Allah lafiya? daman za ka ce lafiya ba lafiya ba. Ka daman kai munafiki ne ka je ka auro ta ka zo ka ce wani lafiya. Dama haka kuke so na? Ashe haka kike kishi an auro ni. To an auro ni. Dama haka kuke so na? Haka kuke so na? Wallahi Allah mata biyu ma ko akwai su da kula da namiji. Wallahi Allah duk wanda bai san bai auri mata biyu ba. Wallahi Allah shi ne bai san sirrin aure ba. Na rantsi da Allah. Haka kuke so na dama? Shi da na tafi. Allah ya tsare. Aikin banza.